wata babban mota dauke da kayan abinci a jihar Naija. Mutane sun daka mata wawa inda suka yi ta iba. A takenan mutane suka rika fitowa daga bangarori daban-daban domin ibar kayan abinci inda suka yi ta iba. A takenan mutane suka rika fitowa daga bangarori daban-daban domin ibar kayan abinci. Wannan hauhawar tsadar farashin dala ya sanya mutane a cikin wani hali a Najeriya, musamman a sassan arewacin Najeriya. Har kawo yanzu dai hukumomi suna ta ɗaukan mataki na kama 'yan canji a jihohin jihar Kano da wasu bangarori a arewacin Najeriya da wasu jihohi. To har kawo yanzu dai kasar Najeriya tana ta fuskantar barazana na rashi da kuma yunwa da ake fuskanta a Najeriya. Mutane suna ta kokawa, har kawo yanzu dai ba a shawo kan hawar farashin dala ba. To idan wannan shine zuwa tashar mu ta farko Hausa TV, sai ku danna subscribing, ku danna alamar kararrawa. Ni ne wanda zan rika gabatar muku da wannan shiri daga ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Hausa TV. To har kawo yanzu dai al'umma a jihar Naija suna ta kokawa bayan wannan faruwar